malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa hayya. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ya ilahal alami na kai nake sanyawa, wanda ke sanya dare da safiya juyawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Rabe bani basira ka tsarkake harshe na tun a farkon shirin ga har zuwa ƙarewa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Allahu ƙara salati ga jarumin jarumai, 'yan gida da abokai dukansu ai sanyawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ƙara yarda ga Shehu Ahmadu Tijjani da Shehu Aljilani Barhama ban mantawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Sada babban babanmu shugaba mai ƙaura al'adari yi Muhammad watan jihar Mutatawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ni koyar da na bi su biyar kawai yarjewa da koya don runfi a gunsu ban juyawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Assalamu alaikum walaya baban manso rahmatullahi wa barakatuhu mai yalwa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Dole ne ya baban mu gunku in cire hula jinjina in miƙo a gunku na dukawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ya murabbi kai ke gwada muna hanyar nan da za ta kai mu ga manzo shugaban kyawawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Malami mun shaida ko kuke ba yara har da manya karatun da za su yi ganewa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Shi ko horon aikin kwarai ya zama aiki ne don abin kishi da kiran shi ai dainawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ba ni mantawa wataran da za mu yi zikiri zan shiga in buɗe gare ni sai ya yi cewa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Gar samartar da kuke ta sa koyo dainawa ambaton Allah ku dai ku ƙara rikewa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Malami na lalle da ku ina alfahari nisanin nan da na yo a gonku na koyawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Fatihar Qur'ani gidan baki har wasali har zuwa saukawai da miwai zan sakawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Littafan nan na sani game da wake shi ne ya kwadaita shi mu biyar dare ka tunawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa. Ni da an kai wa hakan ga dole in godewa ko miye zan ba ku biyan ku ba na iyawa. Malami ɗahir gaisuwa nake miƙawa.
sannu baban su samira to obagon mansur har muhammadu manir ilahu ya yi karewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa mai gidan hajar malama gurin mataye duka salatu Allah gunki yayewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa ilahuna na roƙo ƙara kare mu na shi kula gami da tsawon rai gare shi kai ƙarawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa kaga badan bada a yau na yi furci to abin bar shaɓo ya zai fi ma dacewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa kaje ha'un dali businu dalun ya'un har da nunun ba sa hana shi ci gaba aiwa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa malami mai Allah mai mutane na gari wanda ke rainon yara har siyo tasawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa ku buɗe hannayen ku zane roƙo akwai ta cewa amin ilahu ya yi karɓawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa rabbana dan manzon ka dan ƙaunar ka da shi mai inu dan kyautar nan da ban iya furtawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa kasa ya dinga ganin annabi Muhammad rabi tun abarcin nasa a falke kai yarjewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa yage ya silmustaki sina ilahu gani amina amin amin ilahu ya yi amsawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa sayyadi malabibu sannu baban baba malamin malam mai gunmu sai godewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa kaga dasirin baban shi ne mai nazari dan fadar manzo ce ni kwanai furtawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa ka ƙara yarda ka gare shi rabu ƙara karama ta farzaki a gare shi da 'yan uwan tarewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa sannu mamar malam dole 'yan gaida ku hajiya alkhairin gadon ku na dibawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa alhaji malam ɗahiro ina gaida ku har imamu zabairu ilahu ya yi karewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa alhaji ibrahim da ɗahiru bai wasa ban kiran sallah shi wallahi ya yi dacewa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa Dagun Ahmadu auta gurin zakirai Mika'il zan bar ku a nan ganin hutawa malami ɗayiro gaisuwa nake mikawa